Kama jikin ka aboki na zuwa Oduduwa ma ya ci uwar shi Oduduwa ma ya ci uwar ta bugu da bangare ba Thank you.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bare da ka fahimta san da koda a rashin hankali. Yaro in baka ji anan ba gani ko baka ji ana labari ai ji na ya gani na dan doro. Ya Allah ya rika dan nake nan ko ko ce lafiya ta na dan doro. Yaro kare ya ka in ka yi ne ka kanka ne ka kana dan doro. Babban mu yaran cin da dan gurma da cin ga hada ga rabbi a tashi hankali kamar to amma ya ga kun ji ko ku dan ran da nan ba goshi Allah ya ji bare Allah ya ji gangare da ta lafiya din na annabi ya ci a wannan daga wala da an ga jawo da dariya wata garka dan duro ya kishe wata garka ba shi da dashi guda don gota daga dan ta ba shi gaskiya ne wallahi alajin ka tana gudu samu da abu zo dan dole ba ai makiya sai dai ku hakuri ta Allah ba ta ku dan dole wallahi Allah ya ce kai ne dan dole ba wallahi in ka ji ana hasara daga lokaci wallahi sai jahili dan dole wallahi na ga ma alaji wallahi mun ga nasu ma ta ga